Hey guys, a wannan video ina so zan yi magana ne akan abubuwa da dama da suke kawo wa mutane challenge nan online din. Misali, zaka ga cewa mafi yawan mutane wani lokacin suna zuwa su fara abu online kuma sai su ga cewa ba su fara making income da wannan abun ba, su faɗa wancan abun su faɗa wancan abun. So a wannan video ina so zan yi magana akan irin misali roadmap ɗin da nake ganin cewa idan mutum zai iya ɗaukan shi, so kuma nima ga irin process ɗin da zan bi. So normally insha Allah zai yi achieving abin da yake so ko kuma koda rabin abin da yake so ne a cikin wannan shekaran kafin ta ƙare wannan shekaran da muke kenan. So normally wannan abu ne mai sauki, saboda misali zaka iya fara online business from scratch, baka da komai, baka da duk wani equipment da za a ce gashi kayi kaza kayi abu kaza. So matukar da ya zama na cewa kana da internet connection da zaka iya amfani da shi kai wasu abubuwa ko da ƙanana ne, to a hankali duk wani wanda ka ga yana wani babban abu, so kai ma a naka matakin farko zaka iya zuwa ka fara yin wannan abun daidai abin da kake da shi kenan. Misali, saboda misali abinda nake so misali na muku magana a nan, normally hankalin mutane yanzu yana karkata akan gina personal brand. Shi yasa zaka ga cewa yanzu misali duk manyan masu kuɗin da ka sani in dai entrepreneurs ne, zaka ga cewa mafi yawa suna investing akan bangaren abin da ya shafi video industry, ko kuma ka samu cewa suna da nasu like irin social media platforms da ake creating content, ko kuma dai irin wannan abubuwan haka misali. So a nan bangaren gina personal brand ne ake yi kenan da wannan strategy din. So kuma kai ma ni ma kowanne mu zai iya ɗaukan wannan advantage din. Misali ya samu a ce ya gina personal brand din shi from scratch, kamar a ce koda bai fara wani abu ba. Bangaren misali irin creating content, ko ba za ka iya creating content ba, ya zama na cewa in baka iya yin video to kana da wani social media platform da kake yin wani abu. Misali kake misali irin nuna wa mutane, kake guiding, kana misali tara audience kenan. Saboda misali mafi yawan mutane yanzu har hankulan mutane yana karkata akan cewa suna so su yi mu'amala da mutane ne. Kamar irin misali zaka tarar cewa idan a ce yanzu misali ga kamfani kaza yana sayar da abu, wani kuma misali kamar a ce entrepreneur ne online, ko kuma a ce irin wani solo creator ne yana creating content ko wani abu, ya zo da similar abu yake sayar da shi, matukar da ya zama na cewa yana kawo wa audience din shi wani abu mai amfani wanda suka saba misali amfanuwa da shi. So on sai ya zo ya ce musu ga abu kaza misali, so zaka tarar cewa daga cikin audience din shi sai an samu wanda za su zo su saka kuɗi su siye wannan abun misali da ya yi recommending. So wannan abubuwa ne da akwai a lot of opportunities da misali za ka iya samu through gina personal brand ɗinka. So like for instance ni yanzu abin da nake ƙoƙarin yi, ina so ya zama na cewa duk abin da nake yi a wannan shekaran ina saka muku shi daga farko irin har ƙarshe, kusan duk process ɗin da nake bi kusan komai zan dinga bayyanawa a misali social media platforms ɗin nan. So zai zama na cewa ina saka komai da komai, step ɗin da nake yi, ga business kaza da nake, ga abin da nake yi, kuma duka komai da zan saka a nan free ne, kowa zai iya duba. So kamar yadda nake magana a wannan shekarar misali goal ɗina shine abubuwan da misali zan ci gaba da ginawa ina ɗorawa. Misali mutane suna gani a nan online ɗin, ya zama na cewa za su iya copying nawa idan suna da buƙata akan wannan abun, kuma free su ma su yi amfani da abin, ya zama na cewa sun samu wani ci gaba a rayuwarsu. Abubuwa ɓangare huɗu ne. Ɓangare na farko shine ɓangaren YouTube. Zan dinga saka duk wasu abubuwa da za su taimaka wa mutane a ɓangaren YouTube. Idan ma kana bidiyo ne domin nuna fuskanka, ko kuma kwata-kwata ba ka iya nuna fuskanka a bidiyonka. Ɓangare na biyu zai zama na cewa ɓangare ne wanda zan dinga kawo tips akan misali yadda nake editing videos nawa. Matakin farko misali ya zama na cewa ko da irin kai complete beginner ne, kwata-kwata baka taɓa editing videos ba, so za ka iya bin wannan abin ya taimaka maka misali a cikin fara editing wasu videos. Saboda na san akasarin mafi yawan mutane da suke following ina a nan online ɗin suna da interest da abin da ya shafi ɓangaren abubuwan content creation ne, ko kuma a'a suna so dai su ga irin yadda ake abubuwan ne na online. So na tabbatar insha Allah wannan zai taimaka ko da mutum ne wanda bai san yadda ake komai ba kwata-kwata a ɓangaren video editing, zai iya koyon wasu abubuwa kuma ya ƙaru da su. Kuma duka wannan abin da nake magana free ne. Ɓangaren abu na uku da nake so na yi, ɓangaren misali agency ne. So akwai business model da ake gani na ɓangaren agency wanda mafi yawan mutane suke ganin cewa
a wannan shekaran wannan kalan business model din ya yi ƙasa ko zai kwanta da sauransu. So it doesn't matter, abinda na gani ne na auna na lissafa na ga cewa zan iya yi. Misali kuma ban damu da wai zai daina aiki ba nan kusa ko kuma wani abu. Abin da na damu da shi, bari ina kokari na ga abin da zan iya achieving, abin da na yi believing da shi kawai. Business model din akwai abubuwa da dama da za ka iya karuwa da su kuma ka samu misali income through amfani da wannan abubuwan. Kamar misali bangaren business model na agency, abu ne da yake buƙatar misali kai choosing menene services ɗin da kake so ka dinga offering, kamar akan menene agency ɗinka za ta yi focusing. So ni agency ɗina za ta yi focusing ne a ɓangaren abin da ya shafi creativity works ne. So kamar a ce misali zan dinga dealing da duk wani abu da ya shafi ɓangaren a ce online activity ne wanda ya shafi ɓangaren video kenan misali. So whether is part of editing nashi, part of process na gathering ideas, shirya video ɗin from scratch, from research to publishing it, komai da ya kamata misali a ce an yi wa bidiyon, that is inda agency ɗina za ta focusing. So kuma abubuwan da mutane za su karu da shi a nan, zan nuna yadda misali na ƙirƙiri komai misali tun daga matakin farko. Insha Allah zan dinga ƙoƙari na dinga saka muku update akan ga matakin da nake, ga hanyar da zan bi zan yi kaza, ko kuma ga hanyar da na bi na yi abu kaza. So mutane za su ga abin da ake ciki, kuma zan nuna asalin misali da irin profile na agency ɗin. Wanda yake bukata zai iya zuwa ya duba ya gani me muke yi, ya aka yi, yaushe aka fara da komai misali, wanda yake so ya duba irin wannan abu. So fine. So moving on to step 4. Abu na hudu da nake so na yi, akwai misali mutane da dama da anan online din suna da skill, sun yi learning abu sun iya shi, amma kuma matsalan shine ba sa samun aikin da za su samu kuɗi da wannan abun, ko kuma a'a ba sa dai samun kuɗi kwata-kwata through wannan skill din nasu. Kuma abu ne da ake samun kuɗi da shi online, shi wannan skill din suna da wani abu kenan mai amfani wanda suka iya. Wannan bangaren misali shine zan nuna muku yadda za ku yi monetizing skill ɗinku insha Allah a nan online ɗin. Kowane ne misali duk abin da ka iya, in dai tabbas akwai wani abu da ka iya a online ɗin nan, ni kuma zan baka hanyar da za ka iya making income da wannan abin insha Allah. So bangaren nan zai zama da cewa misali duk wani abu da ya kamata a ce ka yi applying, ka yi shi da hanyar da ya kamata ka bi, zan dinga kawo tips akan wannan abin insha Allah. So dama abubuwan da na fi kosan a kai shine misali abin da zan kawo mutane su amfana, kuma ya zama da cewa ni ma na ji daɗin abun. So normally ko da mutum ɗaya kawai wannan abin ya taimaka, so bukata ta biya walillahi hamdu. So normally online ɗin nan kowa da irin abin da ya yi focusing a kai yake yi. So za ka ga wasu 100% za su iya zuwa su fara wani abu a farko. So kuma normally sai sun fara tafiya sai su gane cewa wannan abin da suka fara daga farko kamar like ba shi ne asalin abin da za su ci gaba da yi ba. So kawai kai ma ko menene za ka iya farawa da shi, kawai abin da ake bukata rama ya zama na cewa ka fara din. In ka fara a hankali a lokacin da kake yin wannan abin, so za ka yi discovering cewa misali ga abin da ya kamata a ce kana yi, ko kuma ga hanyar da ya kamata a ce ka gyara wannan abin da kake yi. So abubuwa ne wanda in dai ba ka riga ka fara ba za ka san da su ba, nake gaya maka. So abin da nake so ku sani, idan kana a nan online din, ina maka fatan alheri, Allah ya ƙara yi mana jagora kuma. So ka sani abubuwan suna taking time wani lokaci kuma you can be lucky. It depend on yadda situation din yanzu. So kar ka dubi cewa ga abu kaza ko kuma kana cikin matsala kaza ba za ka iya yin kaza ba. Akwai mutanen da in ka ji matsalar da suke ciki, kai sai ka ce ba ma matsala ce kake ciki ba. So kawai ka fara inda kake da abin da kake da shi. Ina muku fatan alheri. Yours AB Tech. Peace.